Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan barkamu da raka barkamu sake saduwa ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon larabci. Yan warka kuma ta mana cikin littafin Al-Jarifi Takadi wa Ta'abili Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya kuma na cikin juz'i na farko yayin da zamu yi darasi na 11. Mun gama littafi na 1 complete din shi kuma mun yi littafi na 2 shi ma complete din shi. So amma yan uwa sun ce ba su ga darasi na 11 ba wanda muka yanke hukunci muka ce za mu ƙara maimaita wannan darasi na 11 kafin mu shiga wani sabon littafi daban kuma na koyon larabcin. So amma yan uwa kafin wannan lokacin mu shiga sabon littafi ku ci gaba da yi mana comment da subscribing da kuma liking da sauransu domin ƙarfafa mana gwiwa. Yan uwa duk wanda bai samu darasi daga na ɗaya ba a cikin littafin wannan littafin zai iya duba wannan TikTok din namu, in ya bude zai ga darasin complete din su, ko kuma yana neman littafi na biyun ma zai iya samun shi completely, ko kuma ya duba can sama wannan profile din mu zai ga TikTok, zai ga tashar mu ta YouTube. Daga nan sai danna link din zai kai shi directly zuwa ga tashar mu ta YouTube. Daga nan zai mana subscribe, ya daure subscribe kuma zai iya download din sa a gurin can complete din su, ko kuma wanda yake buƙatar shiga group din mu na WhatsApp na koyon larabci da Hausa zai iya mana magana a cikin comment section domin mu ba shi number ya mana magana ta WhatsApp domin mu sa shi a cikin group din mu na koyon larabci da Hausa wanda muke wasu karatukan daban ma a cikin WhatsApp. Dan haka yan uwa ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa da hanyar yi mana comment, sharing da following tare da mana subscribing a tashar mu ta YouTube. Yan uwa zamu malam ya cewa الدرس ال11 درسي na 11 alƙitaru kace ƙitar jirgin sama a jirgin ƙasa, alƙitar jirgin ƙasa, as-sayyara mota, at-ta'ira jirgin sama, al-bakhira babban jirgin ruwa, al-mina tashar jirgin ruwa, al-matar airport ko kuma tashar jirgin sama, al-barqu aka ce barqu na'urar tangaraho ko kuma kace walƙiya. Abdurrashid ya ce aina abuka ya ashari, ina babanka yake ya kai ashari. Ashari ya ce abi safara ila Jakarta, babana ya tafiya zuwa Jakarta. Abdurrashid ya ce bai ma za safara a me ya tafi. Ashari ya ce rakiba sayyaratan, ya hau wata mota ila muhatta ya zuwa tasha, sun rakiba kitara daga nan sai ya hau kuma jirgin ƙasa. Abdurrashid ya ce lima za safara, me yasa ya tafi. Ashari ya ce li taudi'i ammi, domin ya ban kwana da baffana ko kuma kanin babana ko yayin babana, filmina a tashar jirgin ruwa ma'ana seaport kenan, ka ce alminat seaport. Abdurrashid ya ce mata ta komul bakhira mil mina, yaushe ne jirgin ruwa babban jirgin ruwa yake tashi daga seaport ma'ana tashar jirgin ruwa. Ashari ya ce sataqumu gadan sabahan, zai tashi gobe da safe ko gobe da asuba. Abdurrashid ya ce man qala laka zalika, wa ya gaya maka haka. Ashari ya ce sami'tu zalika fil miziya, na ji wannan maganar a rediyo ne. Sai Abdurrashid ya ce wa mata ya'udu waliduka, yaushe ne mahaifinka zai dawo. Sai Ashari ya ce sa'udu bit ta'irati ghadan, ce zai dawo a jirgin sama gobe idan Allah ya kai mu. Sai Abdurrashid ya ce hal rakibta da'iratan, shin ka taba hawan jirgin sama. Ashari ya ce la lam arkaba da'iratan, ya ce ban taba hawa wani jirgin sama ba. Abdurrashid ya ce min aina taqumu ta'ira, a ina ne jirgin sama yake tashi. Sai Ashari ya ce taqumu min al-matari, jirgin sama yana tashi ne a airport. Abdurrashid ya ce hal fil matari telefon, shin a tashar jirgin sama akwai telefon. Sai Ashari ya ce na'am fihi idaratan lit telefon wal barqi, a cikin shi akwai makewayi na yin waya telefon da kuma na'urar tangaraho. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.